Silalami da munanan bayan ka. Gidan horiya yanci. Gaskiya ɗaya ce mai jam'iyya, kai ne jagora. Samfuri ka da samai albarka, PDP power. Samfuri ka da samai albarka, PDP power. Tare da mawakin ku Halilu Jabai. Lambar waya ta 0800-33-91-809. Sai wanda ya ɗauki nauyin wannan waka Alhaji Haladu Umar Suleiman Andaza. Koriya gidan yanci. A yi saurare lafiya. Gidan Silalami da
jami'a